Salamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Assalamu alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu ne zan nuna muku yadda za ku tura application ta cikin WhatsApp. Watan ka tura ma wani application ta cikin WhatsApp ya yi installing direct ba tare da ya yi downloading ɗinsa ta wani gefen ba. Amma kafin in kai ga nuna muku yadda ake yi, idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka kuma ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura ma abokanka a social media domin su ma su amfana. Idan kuna da wani ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment, insha Allah za mu ba ku ansa. Abin da nake so in nuna muku shine, akwai wata hanya da za ku iya tura mutum application ta cikin WhatsApp ɗinku, wanda sai dai kawai ya danna ya yi installing ba tare da ya yi downloading ɗin shi ba. Saboda akwai sau da yawa wasu application ɗin za ka ga cewa ka shiga Play Store ka ɗauko su, sai su nuna ba ka da damar ɗauko wani application ɗin a ƙasarka. To ya za ka yi? Kuma kana da matuƙar amfani. Wani ya baka labarin application ɗin yana aiki kaza, yana aiki kaza, ko kuma ka gani a wayar wani. To ya za ka yi? To shi ya sanya na ga ya dace, ko kuma ya kasance kuna wani gari daban-daban. Shi kuma wanda yake can nesa ya san application ɗin, ya rasa yadda za a iya tura maka. To amma ina? To ta wannan hanya zan nuna muku yadda za ku iya tura application da ka buɗe WhatsApp ɗinka, kawai da ka danna maimakon yayi wannan sai ka kawai ya yi installing a wayarka, hankali kwance. Amma farko abin da za ka yi, za ka shiga cikin, misali kun ga application, ku tabbatar cewa cikin application yana cikin file manager ɗinku. Kun ga sau da yawa za ku ga wasu za ga application ne a cikin Zenda yake, folder Zenda, saboda Zenda ita ce wadda ake turo mutane, mafi akasari ake turo application. Kun gani, za ku zo ku shiga nan, kun ga gasu ga application ko? To su ne mafi akasari ake turo application ta cikinsu, mafi akasarin mutane. To abinda za ku yi, za ku iya zuwa ku duba ko cikin wani wuri da kuka san ne kun ajiye. Idan ba ku da shi kuma akan wayan, za ku zo ku sai kun shiga Play Store. In ba ku da shi akan wayan, dole za ku zo ku shiga cikin Play Store. Misali, idan ka shiga Play Store sai ka zo ka danna app backup. Kun gani? Kun gan su? To kun gan su nan da yawa. To wannan kun gan shi? Shi ne za ku zo ku installing ɗin shi. Kun gan shi? Wannan. Kun ga yanda icon ɗin application ɗin yake. Network ɗin ba kyau. Wannan shine icon ɗin application, haka yake. To saboda haka za ku zo ku yi downloading ɗin shi. In kuka yi downloading da shi, za ku yi backup. Ko kuma idan kana so ka tura ma wani, ya rasa yadda, to za ka iya shiga nan gurin. Misali, idan ka shiga nan sai ka danna share. Misali, sai ka je ka tura mai, sai ka zo ka danna cikin WhatsApp ɗin shi, ka tura mai link na application ɗin, to zai kawo shi. Da ka tura, ka zaɓi WhatsApp, ka samu sunan wanda kake so ka tura mai, zai kai shi cikin Play Store tare da zai yi downloading application ɗin. To ba haka muke so, muna so mu nuna muku yadda mutum zai yi downloading ne kawai. Yanda mutum zai kasance da ka tura mai a WhatsApp ya yi installing ɗin shi direct. Abinda za ka yi, misali, za ka zo ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Nan, daga nan gurin, bayan ka buɗe WhatsApp ɗinka, daga nan gurin ga inda ake attach ɗin nan, ka danna. To daga nan sama ga wani wuri nan da aka sa document, sai ka danna akan shi. To idan kana so ka gano abin, to daga nan sama ga wajen da aka sa browse, za ka danna. Yawa, bayan ka shiga zai zo ya nuna maka wannan, sai ka zo ka shiga cikin, misali, za ka zo ka shiga cikin drive ɗinka, sai ka je ka nemo folder cikin file manager. Idan zai kawo ka file manager ɗinka, sai ka je ka nemo folder nan wanda ka san ka aje application. Idan Zenda ne, sai ka nemo Zenda, misali. Idan kuma wani ne daban, shikenan za ka nemo. Yanzu misali, ni kun ga nan na inda na sa my app, to cikin nan gurin zan zo in shiga. Misali, ga su nan kashi-kashi, sai mutum ya ka zaɓi wanda kake so.
kun gani. To kun gane, yanzu dai ga application da yanzu misali kawai sai ka zo ka danna, misali na samu wannan, kun gani, sai ka zo ka danna akan shi. Kun gani, ku lura da abin da nake nufi, kun ga application ɗin nan gashi nan yana tafiya. To ta wannan hanyar ne zaka bi, yana gamawa zai gama installing. To wannan hanyar ta nan zaka bi ka tura ma kowa application idan kana so ka tura mai, da zaran ya danna, idan ka je buɗe ko zai danna, yana dannawa zai installing akan wayar shi. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani kuma ku yi mana comment. Network ɗin ba ƙarfi, shi yasa ya ku gana, amma da ya gama shi kenan. Ta wannan hanyar za ku bi ku tura application. Na gode.